ai nake baka wani labari. Ina gidan wannan Alhaji makocinmu, Alhaji na ta'ala. Na gane shi. Wayo Allah. Ai na ga wani abin mamaki. Wai wani kare da ya samo. Ai ga maka takaice ma yanzu wannan kare da yake a gidan nan kaga. Da akwai mai gadi yanzu babu. Karen da shi ke gadi. Yanzu wannan karen shi yake musu wanki. Kai wani aike da wani wanka da waye da za a yaran gida. Da wasu ayyuka da shi ke yanzu karen nan. Kai takaice ma idan aka zo neman Alhaji karen nan zai leko ci a wa kake nema? Zai ce Alhaji nake nema. Zai ce to jira ni in je in kira maka shi. Komai yanzu wannan kare shi yake yi. Ni shi karen shi yake wannan abubuwa. Kware kuwa kare da dan turawa. Na tura ne karen. Amma kuma kare kai ta ma ita turawa ce ko? Ba gane ba. Ta za a ce kare ya wanki ya je aike. Girki ma shi zai yi. Yo karen turawa an gaya maka irin namu na ce ma zaune ba abin da iya. Na zuba kai har kasuwa yake sa ake. Ma gaya maka shi. Kaga in za ka yi karya kai mutu daidai kuɗi na. Daidai kuɗi na za ka yi. To yanzu biya kai? Ai ba biya kai ba. Gaskiya ce kawai na talenta. Nake gaya ma. Kai kanka ka san ta za a ce kare a aike shi ya girki. A ba da ma. Kai ba za a gane ba ne. Kai dan ba karin ma fa mu faɗa ma ne kaga abin kamar yayi yawa. Tuka mutanen gidan ma fa yanzu shine direban gidan. Karan wa shi yake tuka mota. Shi direban gidan. Shi yake tuka mota. Shi ne direban gidan yanzu. Yanzu komai fa inda magana aiki ce. Har koko shi yake yi. Sai an jima ba zan iya jin wannan shirin taka ba. Kare gane ba. Wannan a ba dan Allah ka girma ba san ka girma ba sai shege ƙarya to shikenan. yi warewa ba